بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين وإمام الأنبياء والمرسلين وقائد الغر المحجلين سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيئنا مولانا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، ورضي الله تعالى عن القلب المكتوم والختم المحمدي المعلوم ممد الأولياء العارفين مولانا وشيخنا وقدوتنا إلى ربنا الشيخ أحمد بن محمد التجاني خاتم أولياء الله أجمعين. ورضي الله تعالى عن جميع خلفائه ومقدميه وتلامذته وأحبابه وخليفته على الإطلاق مولانا شيخ الإسلام وقدوة الأنام وسعادة الأنام وقوت الأرواح والأجسام أبي إسحاق الشيخ إبراهيم بن الحاج عبد الله السلغالي الكولخي رضي الله تعالى عنه وعن جميع خلفائه وتلامذته ومن أدرك الوصول في يده وفي أيديهم إلى يوم الوقوف أمام الله. أما بعد، والرسول يقول: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه. لذلك أقدم مولانا الشيخ الأستاذ المبعوث الأزهري إلى هذه البلاد النيجيري للدعوة والإرشاد الشيخ مرتجى عبد الرؤوف، ثم النائب الأول محمد الأول بن مولانا الشيخ يوسف عبد الله خادم العلم والعلماء الشيخ يوسف عبد الله لطجة، ثم أثلث بإمام الراتب والمقدم الشيخ إبراهيم الخليفة القائد الكبير الميمون عالي المرتبة الدكتور رجب نائبي إمام هذا المسجد وشيخ هذا البلد، بقية الإخوان كلكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله، يختص برحمته من يشاء. دم هو بما ماكي ديكي ورانا الله ديكي زاببي راناتي ودى الله يفارق قدانا دا شأنو حلنت ساعة كنتا سبولك كون إلان الخيري أكا جنشي أولنا رانا بأبو ماكي بني هذا راتي الله تبارك وتعالى وديكي تجد الرحمة ساعة كنتا
wannan mawdu'i da aka bani magana akai Allah ya saka wa shugaban wannan committee na jagoran ansaruddin na yankin Abuja da alkhairi da mataimakansa hikimar Allah ni dun na ƙara tunani na akan menene alaka bainar sadaqati wal hadiyya menene tunani na gaba daya akan sa yake har wayuwar garin nan har shigowa na masallacin nan na manta da akwai magana wai menene bambanci ko menene alaka tsakanin roko da bara baya cikin tunani na sam amma da yake annabin rahama alaihi salatu wassalam yana cewa duk wanda ya imani da Allah da ranar alkiyama ya girma mu bakonsa da yake shi wannan bako namu babban sheikhi namu al-ustaz Sheikh Murtaja Sheikh Malam Abubakar wakilin dalibanmu da suke Misra a Azhar ya shigo mana da shi shekaran jiya ranar Juma'a yana neman ɗan uwa Allah bai sa ya dace da ɗan uwa ba bai ma san akwai ahlut tasawuf a wannan yankin ba sai ga sun shigo mana masallaci da wannan siga da wannan fuska da muke maraba da ita muka gaya masa cewa muna da wani taro mai muhimmanci wanda za mu yi shi a gwagwalada za mu so kuma ya halarci wannan taro sai yake cewa sam'an wa ta'a ya karɓa mana wannan alfarma har na ce ni gaba ɗaya abinda ni zan gabatar shi ne zai zo ya gabatar jiya cikin hikimar Allah ina ta kokari yadda zan yi in zare jikina a cikin wannan zama saboda abubuwan da suke gabana Maulana Sheikh Muhammad Al-Awwal Al-Na'ib ya ce ai wannan ba zai yi ba ka shigo muna wannan gurin da fuskar ka kawai baka ce kala ba ya fi mana duk abin da za mu yi don haka ba a ɗauke maka zuwa wannan gurin ba karatun da kake yi din nan a tashi karfe 10 ka rage lokacin karatun mu kuma za mu ƙara lokaci domin mu samu kalarci wannan mazauni sai zamanto duk inda na zaga an kewaye ni alhamdulillah ɗan uwa ina so in fuskanci abinda wannan committee ya dora min duk da cewa abu ne mai nauyi wanda nauyinsu ya fi ƙarfin da za a ce ka ɗauki trailer ka goya ta a bayanka ka ruga da ita a guji domin magana idan ta shafi zatin Allah ta shafi manzonsa sallallahu ta'ala alaihi wasallam a isar da ita a cikin al'umma ba abin mai sauki ba amma ma la yudraku kullan la yutraku duk abin da ba za a iya duka ba ai ba zai hana a shiga dai ba ko da yadda masu fada suke fada wai taka leda wai mai zuwa sama ya taka leda wai ya fara hanya kenan ko to amma abin da ya rudar da ni shine rashin sanin menene ake kira roko wanda ake so yi magana a kansa tun da bara dai na riga na sani domin ni almajiri ne menene roko maula ne wanda ake zuwa gidajen masu kuɗi gidajen masu mulki ana nema su ba da wani abu shi ake nufi ko ko ana nufin mawaka masu buga abun kiɗi ko ɗan ma'abba masu zuwa wuraren tarurruka ɗaurin aure ko suna su ne ake magana da roko
ban san wanne ne ake nufin in yi magana akan sa ba ko ban san ko wanne ne ba duka san hada insha Allah magana dai bara wannan ba wani musulmi wanda zai inkarin sa sai dai wanda ke inkarin alqur'ani domin idan ka dubi ayar surar haske surar haske ita ce wadduha wallayli idza saja ma wadda'aka rabbuka wa ma qala walal akhiratu khayrun laka min al ula a ƙarshen surar zakaji wa amma sa'ila wala tanha cewa shi mai bara fa ka ɗauki masa tsawa duk da wasu malamai suna ɗaukar sa'ila ɗin nan kamar mai tambaya akan addini mai tambaya akan har suna kawo wata aya wala tas'alu an shi'a in tubda lakum tasuqu wa in tas'alu anha hina yunzalu alquran tubda lakum ba na tsammanin wannan ya dace ko yana da nasaba da wannan aya wa amma sa'ila falatan har ba na tsammanin suna da nasaba da juna amma dai na gani wasu malamai suna rubutawa cikin littafai cewa wai abu amma sa'ila falatan har su ake nufi amma hakikanin magana dai ba haka bane ba idan wannan shine abun nufi da wa amma sa'ila falatan har mi za mu ga ya mu waccan ayar wa fi amwalihim haqqun lis-sa'ili wal mahrum kaga wannan yana nuna kenan wannan baran dai da ba a so shi ne ake magana wannan baran da ake kokarin a kora shi ne dai ake magana cewa mabaraci almajiri kar kai masa tsawa kar ka tsawace shi qaulun ma'rufun wa maghfiratun khairun min salaqatin yatabawha adha mutun yazo yana nema a gurinka kaga ya masa kalma mai dadi bawa Allah ya hakuri Allah ce da kai a gaba yafi abin da zaka ba mutun daga baya kuma ka zo ka cutar da shi ala kulli halin wadannan abubuwa guda biyu za mu doko su mu dora su akan sikeli na shari'a wanda ya gudana a zamanin rayuwar sahibu shari'ati maulana rasulullah sallallahu alaihi wasallam alladhi la yudkhulu al-hawa in huwa illa wahyuha mun sani cewa annabi muhammad alaihi salatu wasalam shine ake nufi da wannan sura wadduha wallayli idza saja ma wadda aka dinnan kafu dinnan na rasulullahi lamirin manzon Allah duk muna iya shigewa a ciki da haka Allah ya hana wa manzo sallallahu ta'ala alaihi wasallama idan mai bara ya zo annabi ya tsawace shi cewa ma yake yi shi mai bara a kofar gidanka subhanallah wata kyauta ce ta Allah Allah ya turo a gurinka amma ya rage a gurinka kaga dama ka karbi wannan kyauta ta Allah kaga dama maka kora ka ce baka so ya tabbata wata mata ta zo ta yi bara a gidan annabin rahma alaihi salatu wassalam amma sai ya zamanto barayin da Allah ya tura ta barayin shashin sayyida Aisha as-siddiqiyya bintu siddiq sayyida Aisha ta duba bata ga komai ba wanda za ta iya ba wannan mata ta bincike ɗakin ta sai ta samu ƴaƴan dabino guda uku wannan ƴaƴan dabino guda uku sai ta miƙa ma wannan mata mata tana ɗauke da ƴaƴa guda biyu mata a tare da ita ƙananan ƴaƴanta ta ba ɗaya dabino guda ɗaya ta ba ɗaya dabino guda ɗaya da niyyar ɗayan da ya rage a hannunta ita ma ta buɗa don samu abin da za ta sa a cikin makoshinta
kafin ta bude natan wannan ta cinye nata wannan mata cinye nata sun daga mata ido suna kallon ta ce ta ji tausayin su ta tsage natan kashi biyu ta ba daya bari ta ba daya bari ita ta hakura wannan abin ya kama zuciyar sayyida Aisha radiyallahu ta'ala anha ummul mu'minin har ya zamanto annabi ya dawo gida take ga manzon Allah alaihi salatu wassalam ya rasulullah na ga abin mamaki yau wata mata ta shigo kaji kaji abin da ya faru ta dauko kisa gaba ɗaya ta ga manzon Allah annabi yake cewa ai duk wanda Allah ya jarrabe shi da waɗannan ƴaƴa mata ya kyautata lardin su to Allah zai shigar da shi aljanna wannan tausayin da wannan uwa ta wa waɗannan ƴaƴan nata zai kai ta aljanna Allahu akbar mun yadda ana bara kenan ko yana da gurbi a islama wata rana mata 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 zo ta yi bara gidan annabi Muhammad har yau dai a bangaren Aisha yawa yawan mabarata suna zuwa a bangaren gidan sayyida Aisha ne me yasa saboda sayyida Aisha wata mata ce ta daban da Allah ya ta cikin halitta sayyida Aisha matan annabi gaba daya matan annabi gaba daya tunda Allah ya kwaso dukiyar Banu Dhuhair ya sanya ta a hannun manzo sallallahu alaihi wasallam to kowace shekara idan lokacin amfanin gona yayi annabi yakan ciro amfanin gonan ya ba kowace mata daga cikin matansa abincin da zai mata shekara amma baya ba Aisha ko da kwana daya baya ba Aisha ko da kwana daya saboda ni sai da Aisha annabi ya wakilta ta ga imaninta in an bata ma baya zama kyauta take yi da shi bata baya zama ita mai yawan alkhairi ce mai yawan kyauta ce sai da Aisha da haka ne take cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya bar duniya wani abun wanda mai hanta yake sawa a cikin cikinsa bai bari ba bata da shi a ɗakinta domin duk amurta take da shi kai ko a ji aka kama sai da Aisha in mai neman gudunmuwa ya zo za ta miƙa masa mabaraci ke wata rana kamar yadda maulana shehul islam nace maulana shehul islam ya gaya mun a cikin tafsirinsa fi riyadu tafsir wata mata ta yi bara a gidan sayyida Aisha sayyida Aisha ta doko sadaka za ta bata sai ta koma cikin daki sai ta bulbula turare akan wannan sadakar sannan ta zo ta miƙa ma wannan mai bara annabi na kallonta ba annabi ya ce ta yi ba annabi ce Aisha wannan kuma wani karatu ne na daban yau nake gani sadaka za a baya sai an sa turare sai ta ce ai saboda ya rasulullahi ba za ta shiga hannun almajirin ba sai ta shiga hannun Allah da aka rike zuwa kansa sata ne annabi ya ce mata al'an fakaiti ya Aisha lalle Aisha kin fahimci yadda lamari yake subhanallah da yawa da yawa irin wannan amma dai a wannan barayin so nake in cika maku da cewa wa yut'imuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira innama nud'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jazaan wala shukura waye wannan mabaraci ne mabaraci ne ya zo ya bada a gidan sayyidina Ali bin Abi Talib bayan ya daka abin buɗe bakinsa da shi da iyalansa suka kwashe suka miƙa masa ya sake dawowa
wani sabiki suka kwashe suka mika masa kullum suka shirya abin buɗe baki ba su iya jin a ce dan Allah ba su iya bayarwa ba haka suka yi kwanaki wajen kwana uku dan abin da suke da shi in sun tanada mai bara zo su mika masa ya nuna ana bara ko bai nuna ana bara kuma kowane mai tafsiri ya je duba tafsirinsa yaya wane ne mai wannan aya me yasa aka kawo wannan aya dan Allah baya baka kawai akwai bara sayyidina Usman bin Affan zunurai ya taba ganin wani dabino mai kyau a kasuwa ya so ya kawo annabi Muhammad ce wannan ba wanda ya zarce shi in ba annabi Muhammad ba ka san sahabbai da annabi su ba sa gani wani ya kamata ya ji daɗi in ba annabi ba da suka kawo annabi wannan sai ga mai bara sai annabi ya ɗauka miƙa masa ya fita da shi sai dan Usman ya bi shi da sauri ce me za ka yi da wannan ya saya a hannun mai baran ya dawo wa manzan Allah da wannan dabino subhanallah mai bara ya sake dawo shi ma ya sake bara annabi sake miƙa miƙa masa sai dan Usman ya sake binsa ya sake sayo abu ya sake dawowa da shi mai bara ya sake dawowa ya yi bara annabi sake ɗauka miƙa masa a na hudu me annabi ce masa asa'ilu ma'atam tajir shin kai mabaraci ne ko ko dan kasuwa ne kai ka gani dan uwa bara tabbas ne qur'ani ya tabbatar sunnar manzon Allah ta tabbatar annabi ma da kansa ya tabbatar da haka bara bangaren sa taimako ne ga ainihin shi wanda aka ba amma ya fi zama taimako ga wurin wanda ya bayar saboda wanda ya bayar din ba zai iya kai kayansa a lahira ba dole sai ya dora ma wani dandako ya kai masa mai bara in ya zo ya taimake ka zai kai maka a lahira ka doka amma magana roƙo ina so in yi abin yadda zan ba wannan dan uwan nawa babban baƙon mu da tumurta ta abin magana domin mu ci abin da zai shayar da mu da shi da kuma cewa ban yi tanadi a kan wannan maudu'in ba in mun ɗauka roƙo mawaƙa ne da suke zuwa su yi waƙa to wannan ma ba inda shari'a ta hana shi na ce ba inda shari'a ta hana mawaƙi ya zo ya yi waƙa a bashi abu ya yaba mai gida ko ya yaba wani abu nasa ko addininsa ko muƙaminsa ko matsayinsa a bashi ba inda aka hana domin me sai mun ɗauko ƙissar ka abu na Zuhayr mawaƙi ne a zamanin annabi Muhammad kuma ya iya zambo a cikin waƙa ya zagi mutum ya lalata mutum yana wa annabi Muhammad to shi ko annabi ba damuwarsa ba ne sha'anin cikin gari ba ruwansa da abin da ke cikin gari addininsa kawai sai mutanensa saboda haka annabi bai san ka abu na Zuhayr ba amma amul fatihi annabi ya bada hukuncin kisa ga wasu mutane bayan ya bada lamana ko garanti ga duk mutumin da ya shiga gidan Abu Sufyan ko ya shiga gidansa ya kulle ko kuma ya je Ka'aba a rabu da shi amma banda wasu mutane guda uku daga cikinsu akwai Ka'ab ibn Zuhayr